بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. وقال الشيخ التجاني: وهذه الصلاة من صلى بها مرة واحدة فكأنما قرأ دلائل الخيرات 70,000 مرة، وهي: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع الصلوات أهل محبتك، وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. Bayan Allah, wannan wani babban salati ne wanda shi Ahmad Tijjani ya fito da shi, yana yawan karanta shi, wanda duk ya karanta kafa ɗaya yana daidai da ka karanta dalailul khairati 70,000. Da Allah, in kana son ka yawaita ganin Muhammadun Rasulullahi, ka yawaita karanta wannan salati, za ka sha mamaki sosai alherin da za ka gani kai ma wanda zai same ka kan kowace irin bukata, kuma ka karanta shi da ni Allah ya biya maka. Insha Allah za ka sha mamaki alherin da za ka gani. Wannan za mu yi shi ɗan gajeren bidiyo, ba za mu yi mai yawa ba, amma wanda yake son dogon bidiyo mai ƙarin bayani sosai, akwai YouTube channel namu da muka buɗe mai suna UABU da Sirri TV. Za mu sassanyo irin waɗannan laƙanoni insha Allah. Mun ɗauki alƙawari za mu sanya su sai sun kai kusan guda 100 daban-daban. Yanzu ma ga wasu takardu nan waɗanda zan ɗora insha Allah. Ma'assalam, naku Umar Abubakar.